How when did it congestion? When did it? Boki kala kamera ne to ai almazini ne to ai tema kama ya kaka harkar spin din mai wani Adamu ah eh jama'a to wannan kuma kai ji sharu idan ba ji ka kan buga ci almazirin malance almazirin malance ha to wannan haka yake wannan ba mu ka fati ba to fati da ita dai muka makaranta asuba aina a kofar da wannan a a Lagos dai man a wannan Lagos a kofar da wannan kudin da aka kai ku fa a eh ba tare ga kudin karatu ba Allah isa fun gano to ka zalle ubanka ya kace dan ubanka ka je da rai ta wai ne wai wai ka godiya ga Allah da ya kawo wannan fage mai albarka na wannan shiri da ake haskawa tare da babban amun wake party baki magana ba abin da ake ta fada ki gaya masu ya wani abu mana dan me matsayin da ta ci ba lok a a yauwa ka kamar ta fada me ki ga ta ce ka aran mata yauwa abun da zai baka mamaki ga baki dai a wannan shirin da ta fito yanzu haka a ciki wata bai didi lokaci goma na ai kana da kyau abun nan ta riga ta dabarbarce ta aka rasa ta yaya zai a samu maganin wannan soyayya karshe kawai sai aka dauko ita tima love aka ce wata zuta warware mecece ita kanta soyayya to shine mun kai take a takaice dai ita dai a filmin nan malamar soyayya ce kenan kai jama'a to guda toy da Allah tambaye kuma da kake jin yanayin yadda kake daukar sound din nan yanayin ma dadi ko baya ma dadi alhamdulillah gaskiya wannan aiki shi dan Allah ki murginu gaskiya ina yin aiki cikin nishadi da walwala wannan aiki ne mai muhimmanci ba a samu matsala a wajen dauke dauke amma fa dauke dauke na magana irin wannan suke dauka a masana'antar to Allah bai hada kan iskan nan ba wannan dan iskan latina din nan gadala ai kai ai gadala mutumin banza ne saboda duk lokacin da zamu mutu aikin film in dai sound ta hada ni da shi yana la sai kaji yana shi wallahi sai an mai 2 million shot eh ah sai ballo wallahi ga umaira eh umai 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 eh alaji inja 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 yawa na ce ga dia nake ga mama fara mu ƙara so gurin mama na ce mama me yake faɗa game da wannan aiki da muka fito to gaskiya wannan aiki gaskiya aikin nan ni kaina aikin nan ya caja mun kwakwalwa saboda kyan aiki da kuma kowa yana annashuwa ga director mu ga director kamar ga producer ga me dukkan mu muna cikin annashuwa gaskiya alhamdulillah gaskiya to wannan kai to kun gan shi wanda ake fada ga dara wannan is kai to bara mi kai ne aka iya ta gama da wannan aikin na ji dai latina ya ce ka babba shi matsala sawun kai fatan alkhairi ni kawai dai idan na fara producing ne duk wanda ta zo ta ja mun aji alquran da sanda zan kore ta akwai mutum biyu ma anan wanda da kyar aka shawo kai na har goraye da na dauka muna fatan da yayi Allah ya yi mu wannan aikin to ke me yake faɗa game da aikin nan to abinda zan iya faɗa shine ubangiji Allah ya bada abinda ake nema akan shi kuma Allah ya sa an fito a sa'a kuma Allah ya daukaka wannan aiki kuma location yayi dadi dan ba mu samu wani matsala ta hayaniya ko ta rashin fahimtar juna ba kamar yanda kuke gani kowa yana cikin farin ciki gaskiya sai dai akwai wani ka san idan ka fito location in ka fi wasu iya acting da kyau dole ne ka ga eh kina nufin kita ke ma akwai irin sa hannun to irin zuwa kenan a kafi ni sa ai kowa zaki ka so a gaskiya ke ce kika fito alaji kenan a wannan aiki ko Allah ya sa inda muka zo lafiya mu tashi lafiya Allah ya sa mu ga karshen ya kamata ki faɗi sunan a ba ta faɗa mun sani to ga a yar alaji yar tsuntuwa yar duma yar tsuntuwa me yake ba ga wani aiki me yake ba ga wani aiki yar tsuntuwa yar tsuntuwa ke me yake ta ga wani aikin nan tsuntuwa aiki yana kyau musamman da nazo gidan nan naga ana kawo mun wata wainan kwai Allah ba ta giro irin ta kauye ni da kauye kina rubin kice ko ako awan marubuci kan ya mai da ke kauye ba na san wannan kunin kin zo gidan a toyan waina ga shayi mai kauri wayo Allah musamman in ba gadara wannan mai gadin gida Allah ya taimaki babban director godiya ki director sai director kai ne zaka iya faɗa kan aikin nan kun ga shi wannan shine director aikin Shantu series da muke dauka na Isra Ventures
Dare ta kai me aka iya cewa game da aikin nan. Ba mun zance sai dai cikin godiya Allah subhanahu wataala da yawan ci gaba da wannan aiki. Amma gaskiya aiki alhamdulillah. Aiki ne wanda ake yi sa cikin andashuwa da jaruman da ma'aikatan da kowa ina bada hadin kai 100%. Ba dan abu san ce 100%. Ba wanda yake bada matsala kowa ina bada aiki alhamdulillah. Masha Allah. Sai yawa to kun ganni nan to in kuje ana sai ka shana ni ne wannan aiki gaskiya ina jin dadin sa sosai da sosai wallahi ni ne ce maraman din aikin nan gaskiya yacce muke aiki da director nan sosai da sosai muna cikin farin ciki da jarumai gaba daya ina fatan musu ya ku kasance da tashan nan ta Isra TV kwanan nan za mu fara sakan muku Shantu ba Shantu yayi kai ba dai sai an ba ku labari ba ku dai biyon wallahi in kuka koma sai kun ƙara kallo na ce godiya muke musu ya Shantu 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 na ku yana nan fitowa nan da ba ya dadewa ba ai the best oi kai dan laka hawo ni fa buri na kai ba komai bane ba za ka ga wata kararwa tai haka tai dan bangwan da kalan nan za ta ce kullu kullu to